na ji kuna cewa cire bulo 8 dama ka tanga ga ta nan da ya ce wannan Allah shi ya san dalilin da ya kawo shi gurin yi ma ya kawo ne ka zo gurin ka zama a matsayin makwabta kuma shi zaune yana ɗaya daga cikin kwamishinoni masu daraja da ya sa yi samu halin samu kansa taɓa ji ya faɗi wata magana ta fatanci kuma mun haɗu da shi sau da yawa wurare yadda yake girmama ni sanda muke ofis da canza kuma kowa ya sani mutum ne mai darajar da na tabbata wanda suke mu'amala da shi sun sani musamman ko da lokacin da aka zo shari'a ya yi bayani mai lokacin da aka zo bayan zaɓe ya yi maganganu masu kyau na hankali da daraja kuma ko da aka zo shari'a ba yadda ba a yi da shi ba ya sa hannu ce ba zai sa hannu ba to ba karamin mutum ne wanda yake ganin samu na gwamna zai yi irin wannan a inda ya samu kansa wannan mutane suke yan kaɗan suna ganin kamar ba a ji ko ba a gani yau ba an ce ba dabbobi ake kewa mutane ake da abin da kake yi wani nan wasu suna nan suna gani saboda haka da yawa daga cikinsu babu da wata matsala da su saboda haka magana ce tun da nima da so wajen ta nake farin ciki nake murna